Nigeria towo su kauriado am numbili nord Nigeria so adawar ta fito baina ta kirari baina yabo gasha yabo kuma abin yabo mai bagarbo Allah ya jama'a ya zama wajibi mu tausaya mu agaza wa ƴan uwan mu waɗanda ibtila'in rikicin Boko Haram ya tagayyara a yankin gabashin arewacin Najeriya. Tausaya, tallafa, ba da agajin ku, nuna ƙaunar ku, taimaka, mu ci gaba da addu'o'in samar da zaman lafiya, kwanciyar hankali da lumana. Ya ƴan Najeriya, mu ƙara ba wa yunkurin tsarin gwamnati na sake tsugunar da waɗanda abin ya shafa, cikakken haɗin kai da goyon baya, dalla ilahu rabbana ya yi musu jagora. Wannan sako ne daga masu kishin yankin gabashin arewacin Najeriya. Arishi ma na don yanzu a farastar mande ya sauraka kirbin rawar zaka ya kare an da su a samun ya cinye no amma su su am don yin farastar mada dawar da an da ya tagar kenan ta nas kumaro alaika challa kona sawa in cira ya gabsuna ko wanda fano ya kuma Sulaiman sajajira ko wanda ya injin no gozuna Fatima Gambo Abubakar don yin rokko farastar mada nan dura ya tagar kenan rawuma mu'min mutar alkalinan da fajarain ala namtini lafa ya andaro sare wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai tauraro a nan muka kawo ƙarshen shirye-shiryen gidan rediyo Dangin Kura International a madadin waɗanda suka shirya shirin mu kuma muka gabatar musamman ma ka tallafa ku sai abokan aiki da ku jimriyoyin su ba ta wace ta da waye sai da mu da ku a na'ura kuma Suleiman Sagage sai abokin aiki na Muhammad Mukhtar Alkali suna na Fatima Gambo Abubakar nake cewa wassalamu alaikum.